Yau da Allah ya yi damina ke mai ko shaiwu yake mai ko Allah sa kai garko. Allah karka mini sarki ne baitoci na waƙar baiko ce zane na zo da bayanai na zance daga bakina Muniru Ali da waƙina ka sa damu da alkhairi Allah da Rasul masoyina. Mun zo murnar baiko ga Amina muka yi sakko yau riba ta leko yau nan sama zai sauko sa'a yau mun tako jariri mai sanko makiyashin kun shaida yau dai da Shaibu aka yi baiko haba. Amina gaki da angonki bari sun za ya aure burin kukura yau sunnar manzo na da ta aure mijin ya shi ka bidar baure shidan sunna zai so aure wata rana za ku rufe kyaure Shaibu Amina ke bai ka Amina kin ji sakona juna kare ku saka rana da garfi ku rike juna Shaibu na kira gunka da Amina ku rike juna. Yau da Allah ya yi damina ke mai ko Shaibu yake bai ko Allah sa kai garko.